Yau Allah ka me ƙwarar ɗan kwana. Ko me muka haɗu da shi babba ya zama namu. Ba haka ba Allah ya tsina. Oga ya ka faɗa ma? Wala akuya wala jaki. Ai za ka iya ɗauka za ka ɗauki jaki. Tun yaushe mun Ni nake da giwa a kai. Bude. Sai dai kai. Giwa ba na sare. Sarki mai ile ife. Ni nake da tafa. Ba wai. Ni nake da ekeja. Nake da lokoja. Wallahi. Ni ne amana ta mai da mu Benin State. Ba wai. Allah oka da jakshin ko yau ko gobe. Na rantse da girman Allah sarki mai wari. Kai Allah bai da mu wari. Kai dai wari. Amana ta kai wa dogon tola. Da gai. Ma fa oga Abbas sai ya sara. Ni na sani. Allah babba. Irin wancan kai ya sa. A dari gabas. Mai hankali ya duba yamma. Wa ya ba mu rabon. Kutuwa durin wa Allah ya yi. Ba dai kowa alayi. Ba kowa. Akwai makullaye. Sai an dudduba. Duba mu ga wanne zai bude shi. To bara in duba ma mu ga. Ko rana akai ai ya zama namu. Ya zama namu wallahi. Ya kake haka. Durin wa. Sarauta taka. Duba. Kai babba. Daga wannan muna cin wannan fa Lagos ya. Ba wai. Wajen maman rago-rago za mu je. Dole. Wannan bai ba. Ta mana mai kyau. Shi ma wannan bai ba. Amma ina ga ka san maye da mukullaye. Yawwa. Ya aiki. Allah ya biya. Normal ya sun ada lafiya. Allah ya kiyaye. Yawwa uga na bude. Ya budu. Ya budu. Ai ka san wani gabi na gani. Amma tun da bai gane ba buga mana shi ba wai to uga ai kai zauna a gaban mana uga. Yawwa. Buga shi. Allah mun ci abu. Allah ya gani mata mu. Hey! Tuba doro ba sai hanya. Ida smoky bo. Ma ka riga da ka sani. Na riga da ni nisa a cikin soyayyarka. Na wuce matakin soyayya sai dai kauna. Kai ma ka san ina son ka. Allah ko baby. Wallahi ina son ka. Baby wallahi maman mu mata san Allah ke kaɗai nake so. Ni ka ce? Baby akan ki na rantse da girman Ubangiji zan iya fadawa rijiya wallahi gaba dubu Allah. Na san kana so na. Shi yasa ni ma nake son ka. Baby akan ki idan ban kashe mutum ba Allah ya tsina. Baby dan yi min dan farin nan da kika saba. Buri ya ga ayaba. Dole a bar shi ya yi barna yace yake so. Wannan kuma azdan ne yi? Baby na wannan ko ya ga muna taron yan Daudu ne yazo ya tsaya mana a gaba. Kai cikatan yayar ka mu za ka kalla ka ce an fara taron yan Daudu. Ma kafa mashin din mu bubbula ka ba wai wata muka zo ba bigi. Ba wai. Buri ya ga ayaba yana so a bashi ya ware. Baby ki bannin ci kaniyar sa yanzu a gurin nan. Ki bar shi ya zo. Kina ji abin da yake faɗa. Bari shi ya zo mana karamin dan hau. Sa ka raba shi biyu. Kai za ka batta ta zo ko sai mun dau mataki. Kula da kulawarka. Baby, inna lillahi. Ke kin ga abin da ya faru shi a shegonin gabi. Hau mu wuce. Babu gama shi. Hau mana. Dole kan wannan ki. Babu gama ne. Da Lagos muka yi.